Barka da zuwa taskar waliyyai. Kada ka manta ka danna alamun ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya bayan Allah. A wannan bidiyo ta mu yau za ku ji yadda wani ɗalibin Ahmad Gumi ya ciccike shi a wajen wa'azinsa, yanda yake nuna cewa ba su ba duk wani wadda yake nuna ma yake baya nuna kishi akan janibin manzon Allah. Kuma a wannan bidiyo din za ku ji yadda shi Ahmad Gumi ya responding ma wannan ɗalibi nasa. Idan farkon zuwan ka ke wannan shashin, ina son ka danna mana alamar subscribing, sannan ka sharing don bayan Allah su amfana, sa'annan ka danna ka commenting da sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan a ƙarshe muna son ka like mana saboda ya kasance bidiyo ɗin ya tafi viral. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayi sauraro lafiya. Malam, in za mu yi wa malaman mu adalci, mu yi kan mu adalci. Malaman da namu su suka koyar da mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu muna da iyaye. Idan aka taɓa mutuncin iyayen mu sai da muke zama. Muna da iyayen gida, musamman wasu mai siyasa. Aka taɓa su mu sai da muke zama. Wallahi tallahi duk waɗannan manzon Allah ya yi su. Babu misali. Abin da muke magana nan shi ne, duk wanda yake zuwa makaranta ko majalisi na addini ya san ɗaukar doka a hannu ba na shi bai kamata ka wuce da wani bayan da mutum ba. Kuma insha Allah muna kyauta muku soyayyar manzon Allah. Amma mu abin da muke tunani shi ne, kowa ya san halin da duniyar nan ta mu take. An raina musulmi, an raina musulunci, ana mana cin kashi. An yi abin nan ba a yi komai ba, ƴan umara sun shigo sun surutun banza aka za a wuce. A ƙara ba kuma komai ba, ƴan umara da wasu munafukan musulman ba a zo a rika. In dai har za a ci gaba da taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna sharewa. To nan gaba fa wani zai bambaro cin mutuncin da ya wuce haka. Kuma ya kamata mu zargi kanmu. Wallahi na yarda da mutum da ake a social media. Wanda a ce mun mutu da a ce muna zaune ana cewa shi. Aka gabata kana cikin manyan malamai da ake girmamawa a ƙasar. Wallahi mun san waɗanda idan aka taɓa kasu masu ne. Min babu aula manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata malamai su kira emergency a tattauna wannan harka, a yi abin da ya kamata a kira shi wa gabani da waɗanda suka ce sun yi Allah wani da wannan abin a gyara musu da mutuwanni. Ba wai babu wani magana siyasa, mu abin ya wuce a kawo magana wai ba za mu zaɓi na siyasa ba ko menene. Babu mutum in dai za a taɓa manzon Allah ya magana manzo idan jahilcin sun ja mana nuna musu ga yadda ake ba ko da za mu daga musu amma muna to tsaya ka je bari fara kunga malam da yawa anan yake cewa in kun ji ana zagin shi karama mishi ce shi malam ce bai yafe ba, domin duk lokacin da ka fara yaƙi da faɗa akan zagi to atifa ko son rai ke rinjayen hankali. Inda faɗa ke kan zagi, son rai ke rinjayen hankali. Ba wanda yake so a taɓa a zage shi kuma a zage annabin shi, a zage addinin shi, ba mai so. Shi yasa Allah ya saukar da aya da ce in muna aiki da Qur'ani, in kuma son mu na gaske ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin nan, to aka ce mu koma wa Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam te muna warware mana. Allah ya ga mana za ku ji zagi daga wayannan mutane da mushrikai, za ku ji zagi, amma in kuka yi hankuri kuka yi takawa shine mafitan al'amari, ba zanga-zanga ba. Ba za ka yi amfani da kafircin kafiri ko kafircin munafiki ya sa ka kai kuma ka saba ma dokar Allah ba. Kafirci abin da nake nufi? In kafiri ya kafircin shi ko munafiki munafikin shi, ba shine kuma ya baka iko kai kuma ka saba ma dokar Allah ba. Dokar Allah shine aka ce in al'amari ya zo irin wa'annan ku mai da shi wurin shugabanni kawai. Saboda haka kamar shugabannin su yi aiki, in za su iya su yi, ba za su iya ba akwai wani abu da zai hango kai ba za ka hango shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu,
wannan zagin nan tunda Allah ya ce za mu ji shi har ranar tashin kiyama. Kuma abinda ma suke faɗa wanda aka gaya mishi shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce mishi fa mahaukaci ne. Yazbillahi, kaga irin wannan maganganun ma bai kamata a ce jama'a suna faɗa ba, ko da yake ya zo cikin alkur'ani mai girma, amma maimaita wannan maganganun ma cin mutunci ne ga sayyidina rasulullahi. Idan farkon zuwan ka kenan wannan channel din, ko kuma baka taɓa subscribe a wannan channel ba, muna son ka subscribe kuma ka commenting da sallallahu alaihi wa sallam, ka like, sannan ka sharing dan bayan Allah su amfana. Wassalamu alaikum.